Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka ɗari ba ɗaya, da alƙur'aninka mai girma, da ka ji kan wannan bawa naka, ka yi masa rahama, ka kai rahama ƙabarinsa, ka yafe masa kurakuransa, ka sa ya huta, da sauran dukkanin musulmi baki ɗaya. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Amin dan biyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Filin wasa kwakwalwa. Sayyidina Hashim ɗaya ne daga cikin kakannin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hashim ba sunansa bane na asali, Hashim inkiya ne. Fassara Hashim shine wanda ya fara tara mutane ya ciyar da su dan Allah. A takaice idan ka taɓa zuwa Makka ka ci sabil, to sayyidina Hashim ya samu ladanka saboda shi ya fara sawa a fara bada sabil. Tambaya ta farko shine menene asalin sunansa da sunan mahaifinsa? Sai tambaya ta biyu, lokacin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hijira, akwai wasu mata da suka jeru suna masa waka kamar haka: nahanu banatum min banin najjari, ya habbaza muhammadin min jari, Allah Allahu Allah la ilaha illallah, Allahu Allah la ilaha illallah. ‘Yan wace ƙabila ne wa'annan matan da suke wa annabi wannan waƙa? Sai tambaya ta uku, wani annabi ne ya fara rubutu da alƙalami? Wani annabi ne? Duk wanda ya faɗi amsoshin nan yana da kyautar kati, ko kuma in ce duk wanda ya riga ba da amsa yana da kyautar kati. Mun gode, Allah ya samu dace.